Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ingantaccen shiri namu. Idan ka kasance bako a wannan tasha, ka danna subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku ke samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun dora su. Mun gode. Fitaccen jarumai goma wanda muke da tarihin su a Kannywood. Hotuna da takaitaccen labarin rayuwar Bilkisu Shema. A wannan ƙaramar hirar na gabatar muku da ɗaya daga cikin 'yan mata da suka yi saurin tashi wajen shirin fina-finai na Hausa a ƙarƙashin ƙungiyar 'yan fim da aka fi sani da Kannywood. Ɗaya daga cikinsu ita ce Bilkisu Shema, kyakkyawa kuma shahararriya Bilkisu. Asalinta 'yar jihar Katsina ce. An haifi Bilkisu Shema ne a ranar 28 ga watan Yuli a shekara ta 1994. Fitacciya Shema ta fara karatunta na firamare ne a makarantar Isa Kaita College of Education. Bayan nan ta shiga sakandiri ta gwamnati, Gwamnan Dai Sakandiri School Dutsinma. Har yanzu dai ba tabbacin ƙarin karatun jami'ar ta wannan lokaci. Idan an same shi, za mu sanar da ku. Shema dai a cikin tashi a fagen fim a wannan lokaci. Ita ce matashiyar jaruma wadda taurarinta yake haskawa. Sanadiyar haskawar tauraruwa Bilkisu Shema, tabbacin al'amari wannan fim shi ne wanda ya sanya wannan jaruma ɗarewa matsayi na ɗaya a cikin jarumai mata a Kannywood, domin ta tsaga tsakiyar gogaggu ta kuma nuna gwaninta. Kasancewar labarin fim ɗin kusan a kanta yake, hakan ya ba ta damar taka rawar ta hadda tsalle, domin mafi yawan waɗanda suka kalli fim ɗin shirin maganar ta kawai suke yi, ba ta sauran jarumai ba. A wata hirar Bilkisu ta shaida cewa tun bayan da ta yi fim ɗinta na farko, ta so ta yi aure domin har ta daina karɓar aiki, amma Allah cikin ikonsa bai nufi yin auren ba. Duk dai ba ta sanar da dalilin da ya hana ta yin auren ba. 'Yan mata da samari na fuskantar ƙalubale da yawa suke da waje masana'antar fina-finai a ƙoƙarin su na tabbatar da burinsu zama manyan taurari, amma Bilkisu tun baya tabbataccen al'amari Alinuhu ya saka ta wani fim mai suna Salon Su, sai kuma fina-finai irin su Daud, Rana Dai da dai sauransu. Waɗannan yanzu haka suna hanya su fito ba. Ita ce wadda ta hai karin cika ku da surutu dai. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin ƙarashin cin labarin nan. Mun gode.